Suna cikin wannan yanayin sai sanna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya zo ya gansu, sai hankalinsa ya tashi. A gurin ne ya daga hannu ya roki Allah. Sanna Umar ya daga hannu ya roki Allah, ya ce Allahumma anzil lana fil khamri bayanan shafiya. Ya Allah, ka saukar mana game da lamarin shan giya da wani hukunci bayyananne. Kafin ya isa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da aya ta ƙarshe, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Daga nan sai aka haramta giya ta zama haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karanta wa sahabbai wannan ayar, da yake su masu bin doka ne. A lokacin da aka karanta musu wannan ayar ta haramta giya, akwai waɗanda suke da giya randa-randa a ɗakunansu, wallahi ba su ce bara mu ƙarasa wannan, in mun ƙarasa shi kenan giya ta haramta ba. Suka fito da randunansu da drum ɗinsu suka zubar da giyansu cikin garin Madina. Waɗanda suka shaida wa idan danansu wannan mashaɗin a wannan lokaci suke cewa, idan kai ka shigo Madina a wannan ranar ka ce an yi ruwan saman giya. Saboda wato ainihin cikin kwatamansu dukka baki ɗaya giya ne kawai ke gudana. Duk sun ce sun tuba, in ta haina mun daina. Wani ya ɗebi nashi a cikin kofi haka zai kai baki, da aka karanta masa ayar bai ce bara na ƙarasa wannan ba, daga nan sai ya zubar. Kai wani ma ya kurɓa, yana cikin bakinsa bai ce to shi kenan tun da na riga na kurɓe wannan bara in haɗe ba, wanda yake bakinsa ya tofar. To haka ake so musulmi ya kasance game da umarnin Allah ko hanin Allah, yi ka yi, bari na bari. To wannan yana daga cikin hikimar abin da ya sa aka saukar da alkur'ani mai girma a rarrabe ba a dunkule ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qur'anan faraqnahu, yace wannan alkur'anin mun rarrabe maka shine litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin, domin ka karantawa mutane daki tare da tsaiko, ba lokaci guda ba, ala tamahulin wa tu'ada, wato ma'ana wato dokokin ana saukar da su ne ɗaya bayan ɗaya domin mutane su iya ɗaukan su baki ɗaya. Hikima ta uku, sani mu na cewa mutane sukan zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi tambaya game da abin da ya shige musu duhu. Idan mutum ya yi tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba daga tunaninsa yake ba su amsa ba. La yantaqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In aka yi tambaya bai san hukuncin abin ba, yakan jinkirta har sai Allah madaukakin sarki ya saukar mishi da wahayi sai ya bayyana wannan hukunci. Kuma irin wannan na da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Yas'alunaka 'anil ahilla. Tambaya ce aka zo aka yi game da jinjirin wata. Sai da manzo Allah ya gira aka saukar masa da aya aka ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ita kanta giyar yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. An yi tambaya ne, Allah ya ce qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Mata sun zo gurinsa suna tambayar hukuncin haila, nan ma Allah ya saukar da amsa wa yas'alunaka 'anil mahid. Allah ya ce qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yas'alunaka 'anil shahri al-haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي. To idan aka ce an saukar da alkur'ani lokaci guda, ai ba a bada dama mutane su yi tambaya a saukar da wahayi ba kenan. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya bar abin a buɗe, duk lokacin da mutum ya samu damuwa ya zo ya tambaya sai a saukar masa da aya da ta dace da ainihin tambayarsa, a bashi warakar damuwarsa. Bugu da ƙari,
akwai abubuwa da suke yawan faruwa wanda yake ba daidai ba. Idan mutum ya aikata abu ba daidai ba ko da ba a yi tambaya ba, Allah madaukakin sarki nan sai ya saukar da jerin gwanon wa'insu ayoyi domin ya fayyace wa mutane hukuncin wannan abu. Misalinsa, an samu wani sahabi Aus ibn Sabit, kamar da inganta a cikin hadithi ingantacce. Aus ibn Sabit ya samu matsala da matarsa, kawai sai ce anti alayya ka zahari ummi, ke a gurina kamar mahaifiyata ce. Sai ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa. To idan mutum ya yi fushi ya ce idan har na kusance ki na kusanci mahaifiyata ne, mai hukunci wannan addinin musulunci. Nan da aka saukar da suratul mujadala. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Aka saukar da jerin gwanon ayoyin mutumin da ya fada cikin irin wannan matsala. Aka ce matar ta zama haramun gare shi har sai yayi kafara. Aka saukar da ayoyin kafara, ko ya yanta bawa ko baiwa, ko kuma ya azumi 60 a jere, ko kuma ya zanto ya ciyar da ainihin talakawa masakai mutum 60. Bugu da ƙari, malamai suka ce iya daga cikin abin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya rarrabe saukan alƙur'ani mai girma. Domin alƙur'ani ya sauka ne ga mutane ummiyai. Ummiyai su ne unlettered, mutanen da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Shi kan shi manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da aka saukar masa da alƙur'ani mai girma, idan ka ce ya rubuta maka bismillahir rahmanir rahim bai isa rubuta ba. Unlettered. In ka ce ya rubuta sunan shi ka hada shi da aiki. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zama jahili ba. Me yasa? Domin ya zo da ilimin da duk duniya har duniya ta nade wallahi babu mai irin wannan ilimin. Qur'anin da ya kawo shi karanta mana, shi ya koyar da mu, har yau mun gagara sanin tafsirinsa. Alƙur'ani mai girma, idan ka ce za ka tara tafsirin da aka yi wa mai girma a duniya nan dubu nawa, tafsiri dubu nawa. Wani tafsirin mujalladi 4, wani tafsirin mujalladi 10, wani tafsirin mujalladi 20, wani tafsirin mujalladi 80. Tafsirin Shaukani Fathul Qadir, tafsirin Az-Zamakhshari Al-Kashaf, tafsirin Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari Jami'ul Bayan fi Ta'wil Al-Qur'an, tafsirin Al-Imam Al-Qurtubi Jami'u Ahkam Al-Qur'an, tafsirin Imam Ibn Al-Arabi Al-Maliki Ahkam Al-Qur'an, tafsirin Al-Jassas Al-Hanafi Ahkam Al-Qur'an, tafsirin Sayyid Qutb fi Zilal Al-Qur'an, tafsirin Ibn Ashur At-Tahrir wa Tanwir. Tafsirai ga sanan barkatai. In ka ce za ka bi tafsiran wani alkur'anin kawai sun fi dubu nawa a duniya. Kowa na ta neman a yi shari, kuma har yau ba gama sharhin alkur'ani mai girma ba. Har yau ba gama. Ilimi ne wanda bai karewa. Saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba jahili bane. To me yasa bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba? Domin Yahudawa suna zargin sa cewar wannan littafi Yahudawa ne da suke da ilimin at-Taura, ya keɓance da su, suna masa dictation yana rubutawa. Allah ya ce wa qalu asatirul awwalina katabaha fahiya tumla alaihi. Karare mutanen farko ne kawai Yahudawa suke masa imla'i yana rubutawa. To bai iya rubutun ba, baranta zaka ce ya rubuto daga gurin wa'ansu mutane. Wannan shine sirri. To bayanin da muke yi shine Alƙur'ani mai girma ya sauka ne ga wanda bai iya rubutu. Kuma sahabbansa da suke kewaye da shi, kakkaf sahabbansa, waɗanda suka iya rubutu a cikinsu mutum 23 ne. Su ne suke rubuta masa wahayi. Kuma su suka rubuta Alƙur'ani mai girma kakkaf kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Domin babu abin da ya saura na Ƙur'ani wanda ba a rubuta ba kafin ya rasu. Su suka rubuta. To waɗannan mutum 23, idan aka ce an saukar musu da izu 60 lokaci guda, an saukar musu
da sura ɗai har guda 114 lokaci guda, ya za su iya rubuta? Bugu da ƙari, duk maganar da ta fito daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam na sharhin wannan alkur'ani da bayaninsa, wanda mu muke kiransa hadithi, sananan zube cikin sahih bukhari da sahih muslim da sunan abi dawud, sahih ibn hibban, ibn khuzaima da sauransu, shi ma abu ne wahayi ne wanda suke rubutawa. Idan aka ce su rubuta lokaci guda ba za su iya rubutawa ba, saboda haka sai aka saukar da alkur'ani mai girma a rarrabe. Duk lokacin da wata sura ta sauka ko jerin gwanon ayoyi guda 10 ko 5 suka sauka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wani daga cikin sahabbansa, Zaid ibn Thabit ko Ubayy ibn Ka'ab ko Abu Musa al-Ash'ari, marubuta dai wahayi, sai ya ce ku ɗauki wannan ayoyin ku zuba su cikin surar da ake cewa kaza, ake ambata, ake kiranta da suratu kaza, sai su rubuta. Hadisi ya inganta cikin sahih bukhari, Zaid ibn Thabit yake cewa kunna nu'allifu al-Qur'ana ala ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama min ar-riqai. Mun kasance muna rubuta alqur'ani a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama akan fatu. Lokacin babu takaddu, akan fatu ne da kasusuwa da abubuwa da sauransu. To saboda haka wannan ita ce hikima babba da ta sa Allah subhanahu ta'ala ya rarrabe saukar da alkur'ani mai girma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sahabbansa su samu damar rubutawa, domin a lokacin suna dogaro ne da haddasu. Hasili ma wasu qur'anin an rubuta, wa'ansu kuma mazaje ne suka haddace su a kirazansu. To saboda haka wannan shine bayanin ko kuma hikima da ta sa alkur'ani mai girma ta sauka a rarrabe. Kuma da wannan za mu dasa aya insha Allah ta'ala a wannan haɗuwa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin makarantar alkur'ani mai girma, mahaddatan alkur'ani mai girma, masu aiki da alkur'ani mai girma, masu samun hasken alkur'ani mai girma, masu samun ceton alkur'ani mai girma a gobe kiyama, wa'anda za a ce da su idan sun shiga aljanna, iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha. Kai karatu ka samu ƙarin daraja cikin aljanna, iya yawan karatunka iya darajar ka cikin aljanna kamar da ka kasance kana karantawa a nan duniya. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. A farko na sa Allah sarkin da yayi ya akwai yayi babu, Rabbana ka kare mu daga dukkanin sharruka ya rabu. Ka ƙaro salatin Saidu Muhammadu Mustapha mu Habibu, ka sanyo sahabbai wanda suka yi tsantsar riƙon Ƙur'ani. Ulumul Qur'an TV ita ce turbar addini, maza mata ga dama don fahimtar Alƙur'ani. Ga mai kishin addini yanzu ga dama ta samu. Ulumul Qur'an TV wadda kyauta ce a gare mu.